wannan ɗan saroriya da ake kira da suna Lawan Tirayom ya fito kan mimbari yake cewa kuma wai da sunan gwamnatin Kano bata san ana yin wannan ba. Wallahi summa tallahi wannan magana mu bamu yadda ba, mu bamu gamsu da ita ba. Wallahi summa tallahi ba yadda za a yi wannan abun gwamnati bata sani ba, sai dai in bata ga dama ta yi abin da ya dace ba. Kuma wai da sunan gwamnatin Kano bata san ana yin wannan ba. Wallahi summa tallahi wannan magana mu bamu yadda ba, mu bamu gamsu da ita ba. Wallahi summa tallahi bayan da za a yi wannan abu gwamnati, bayan da za a yi wannan abun gwamnati bata sani ba, bayan da za a yi wannan abun gwamnati bata sani ba, sai dai in bata ga dama ta yi abin da ya dace ba. ‘Yan uwa musulmi, kada ku manta mun sha kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu tabbatattu da suke nuna cewa ba a yi wa gwamnati nasiha akan mimbari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yi wa shugabanni magana akan mimbari, ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa ingantattu ya yi umarni cewa a keɓance da shugabanni idan za a yi musu nasiha. Shugaba ana yi masa nasiha, amma addinin musulunci sai an keɓance da shi, domin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi yayi umarni da haka. Mu kuma duk abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ba abin da muke cewa sai sami'na wa ata'na, domin Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su fa muminai idan aka kira su zuwa ga aiki da maganar Allah da aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa ja'inja, ba sa ja'inja, ba sa tirjiya, ba sa girman kai, ba sa taurin kai. In dai an kira su zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin alkur'ani, to shi yasa mu muka ce mun ji mun bi. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yace ba a yi wa shugabanni nasiha akan mimbari sai an keɓanta da su, to shi kenan mun ji mun karɓa mun yi biyayya. Amma waɗannan 'yan saroriya 'yan uwa musulmi sai suka tirje, suka yi taurin kai, suka ce wannan hadisai na manzon Allah ba su dace da garinsu ba. Haka suke cewa idan aka ba su waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ga abin da manzon Allah ya ce, sai su ce ai su suna ƙasar Najeriya ko su suna ƙasa kaza ba za su iya aiki da waɗannan hadisai ba, ko kuma yanayin da suke ciki a ƙasar su bai ba su damar su yi aiki da waɗannan hadisai ba. To ƴan uwa musulmi, amsar da za a bayar akan ita wannan shubuha, idan wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana aiki da su ne gwargwadon ƙasashe, gwargwadon yanayin ƙasashe, sai ya zama na kenan wato kowa yana da damar ma idan aka ba shi hadisi ya ce wannan hadisin bai dace da ƙasata ba. A baka hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara ya ce kaza, sai ka ce a'a bai dace da ƙasata ba, bai dace da yanayin da nake rayuwa a kansa ba. ‘Yan uwa musulmi, duk inda muke a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Duk inda kake a Najeriya kake ko a Saudiya kake, duk inda kake rayuwa a ƙasa ta musulunci da ake aiki da shari'a, ko ƙasa ce ta constitution, ko ƙasa ce ta maguzanci, ko ƙasa ce ta almaniyanci, duk ƙasar da ka tsinci kanka, to Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu, kada ku kuskura ku koma ga Allah face kuna masu sallamawa ga duk wani umarni da Allah ya yi muku ko manzon Allah ya yi muku, kuna masu miƙa wuya ga addinin Allah baki ɗaya. To ƴan uwa musulmi, bayan haka sannan mu ce wai ƙasar Najeriya ce ba za ta ba mu damar aiki da waɗannan ƙa'idoji ba na waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yayi umarni da su. ‘Yan uwa musulmi, idan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, to babu zancen wani yanayi kuma, babu zancen wani yanayi, babu wayo, babu dabara. Wayo da dabara shine abin da hadisin manzon Allah ya nuna. Mu fa ba mu da wayo sai abin da manzon Allah ya ce da mu sallallahu alaihi wasallama. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi,
to wannan muna ganin shine wayo, shine iyawa, shine dabara. Amma duk wanda ya ga yana da wayan da ba hadisin manzon Allah ba, to a yi mu gani kamar yadda Bahaushe yake cewa duk wanda ya ga yana da wayo, yana da fahimta, yana da azanci, yana da wato ƙoƙari, yana da gano al'amura, zai dogara akan tunaninsa ba akan hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to a yi mu gani. ‘Yan uwa musulmi, a Lawan Tirayom wannan ɗan saroriya ya ci gaba da cewa idan gwamnati ta yi abin da ya dace to haka muke fata kuma haka muke zato, amma wallahi sun matallahi in gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. Ya ci gaba da cewa idan gwamnati ta yi abin da ya dace to haka muke fata, idan gwamnati ta yi abin da ya dace to haka muke fata kuma haka muke zato, amma wallahi sun matallahi idan gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. Musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. To ‘yan uwa musulmi, kun ga wannan makirar hanya da suke bi wajen tunzura al'umma don a yi tashin hankali ko tsorata gwamnati cewa za a yi tashin hankali, za a yi bala'i. Kuma da gaske ne, in dai mutane suna zuwa masallacin juma'a su saurari malami yana irin waɗannan maganganu na ta'addanci, yana irin waɗannan maganganu masu barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali, in dai mutane za su dinga zuwa masallatai suna sauraron irin waɗannan malamai 'yan saroriya, to babu shakka ko za a iya samun tashin hankali, za a iya samun zub da jini, za a iya samun rikici, za a iya samun duk abin da suke cewa zai samu ɗin. Domin suna magana da mutane baki ɗaya, mutane kuma akwai wawaye cikinsu, mutane hankalinsu ba ɗaya ba ne, ba kowa ne yake da hankali in ya saurari irin waɗannan maganganu ba zai aiki da su ba. ‘Yan uwa musulmi, yake cewa wato Lawan Tirayom kenan, ya ce wallahi sun matallahi in gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. To me yasa wai ‘yan saroriya idan suka hau kan mimbari ba sa bayanin cewa yana daga cikin addinin musulunci, yana daga cikin tafarki na ahlus sunna cewa ɗaiɗaikun mutane haramun ne su ɗau hukunci a hannunsu? Me yasa waɗannan malamai ba sa faɗin wannan hukunci akan mimbari? Shi ne makircin da nake so ‘yan uwa musulmi ku fahimta, wannan makirci ne tsantsa. Wai maimakon ya fito kai tsaye ya ce da mutane to shikenan ku je ku ɗau mataki a hannunku, to yana tsoron za a ce ai ya fito ya ce da mutane su ɗau mataki a hannunsu, sai dinga cewa in fa gwamnati ba ta yi ba to fa mutane za su ɗau mataki a hannunsu. Wai kamar ba shi yayi umarni ba, wai yana ingiza su ta wata hanya wacce take kunshe da makirci. Wai fa idan fa gwamnati bata dau mataki ba, musulmi fa za su dau mataki a hannunsu. Al'umma za ta kare addininta. Yace al'umma za ta kare addininta. Lawan Tirayom, da haka ake kare addini, da haka ake kare addini shine a fito a zub da jini, a fito a yi taɓargaza, wannan shine kare addini? A ina ake kiran tashin hankali da zub da jini da tarzoma? A ina yake zama kare addini? Lawan Tirayom, wannan ana kiransa kare addini? Idan al'umma ta ɗau mataki a hannunta, ta fita ta yi tarzoma, aka yi kashe-kashe, aka yi ƙone-ƙone, aka zub da jini, har ma abin ya shafi wanda ba su da hannu cikin abin, wanda ba su ji ba su gani ba. Lawan Tirayom, wannan zaka kira shi kare addini kenan? Idan aka yi haka zaka kira abin kare addini? Lawan Tirayom ya ce al'umma za ta kare addininta, za ta kare annabinta, za ta kare sahabban annabinta, za ta kare annabinta. Wato tarzoma da zub da jini da tashin hankali, wannan shine kare addini? Wannan shine kare annabi sallallahu alaihi wasallama? Kare annabi shine a fito a zub da jini ai tarzoma? Za ta kare sahabban annabinta. Kare sahabban annabi shine ta hanyar tarzoma da tashin hankali da zub da jini da kashe-kashe da abin nan? Malam Lawan, wannan shine kare annabi da kare sahabbai? Shi yasa na ce muku ƴan uwa musulmi, waɗannan ƴan saroriya, wannan zindiki ya gagare su, sun kasa bashi amsa, sun kasa rusa maganganunsa a ilmance. Sun kasa rusa shi a ilmance.
to shine suka ɗau wannan hanya ta wato matsa lamba ga gwamnati da kuma nuna wa gwamnati cewa za su tashi hankalin al'umma a tarzoma don gwamnati maza ta shigo cikin abin. Wannan mataki suka zaɓa domin wancan hanya ta ilimi ta gagare su. Kuma wannan abun kunya ne, abun takaici, abun bakin ciki. Zindiki mai zagin sahabbai, zindiki mai cewa matar ubansa Maimuna ita ce Allah, wannan zindiki ya gagare ku ba da amsa ku gamsar da 'yan uwa musulmi cewa zindiki ne? Sai kun shiga cikin wannan haramtacciyar hanya ta khawarij, hanya ta 'yan boko haram, hanya ta 'yan saroriya, sai kun kama wannan tafarki. Komai akai da jaki sai ya ci kara, kama yadda Bahaushe yake cewa. ‘Yan uwa musulmi, Lawan Tirayom ya ce, babu wani ɗan halak da zaka taɓa masa addini ya zauna ya zira ido. Babu wani ɗan halak da zaka taɓa masa addini ya zauna ya zira ido. To kun ji, wato al'umma kenan idan ta yi shiru ba ta yi tarzoma ba, idan aka yi shiru ba a zub da jini an yi rikici ba, to al'umma wato mutane ku ba ‘yan halak ba ne kenan. Wannan shi ne saƙon da shi Lawan Tirayom yake so ya isar muku da shi. In dai kuka yi shiru ba ku tashi an yi bala'i an yi tarzoma an zub da jini ba, to ku ba 'yan halak ba ne. Ku ba 'yan halak ba ne, domin ya ce ɗan halak ba a taɓa masa addini ya zauna ya zuba ido. To ‘yan uwa musulmi kun ga yanda 'yan saroriya suke karkatar da mutane daga ƙa'idoji na addinin musulunci. Ƙa'ida ta addinin musulunci shine idan aka samu irin waɗannan mutane, idan aka samu wanda ya yi ɓatanci ga addinin Allah ko ya yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya yi ɓatanci ga sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, to ba al'umma ce addinin musulunci ya ba su damar su ɗau hukunci a hannunsu ba, a'a addinin musulunci gwamnati shugabanni kawai ya ba wa damar su ɗau hukunci a hannunsu. Idan shugabanni sun ɗau hukunci a hannunsu, to sun yi wajibin da Allah ya ɗora musu. Idan ba su ɗau hukunci a hannunsu ba, to Allah zai tambaye su kan wannan wajibi da Allah ya ɗora musu. Kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cikin hadisin da za mu karanto nan gaba kaɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. Shugabanni suna da wajibai da Allah ya tsora musu, kuma kuna da wajibanku. Ba wajibinku ba ne idan aka samu irin waɗannan mutane, dan shugabanni ba su ɗau mataki ba, sai ku fito a yi tarzoma, a zub da jini, a yi ƙone-ƙone, a yi ɓarna, a karya zaman lafiya, a rasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan tafarki ‘yan uwa musulmi tafarki ne na ‘yan saroriya, kangararru, fanɗararru, khawarij, waɗanda ba su da alaka da tafarki na ahlus sunna. ‘Yan uwa musulmi, wannan kangararre ya ci gaba da cewa, muna gaya wa gwamnatin tarayya, wannan kangararre da ake kira da suna Lawan Tirayom, ya ce muna gaya wa gwamnatin tarayya. Muna gaya wa gwamnatin tarayya, muna gaya wa gwamnatin jihar Kano. Muna gaya wa gwamnatin jihar Kano. Wato duk yanda aka karanto musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka nuna musu cewa hadisan ba su yadda da wannan salo ba, amma sun yi girman kai, sun yi taurin kai, sun cije, sun ce an ki. fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yan saroriya, wannan ayar za ku shiga cikinta. Fala wa rabbika, Allah ya ce na rantse da ubangijinka, ko ba sai na rantse da ubangijinka ba, la yu'minuna, wallahi mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun mai da kai alkali a cikin duk wani abu da zai faru tsakanin su na jayayya, sai sun mai da kai alkali. Ba iya wannan ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kada su ji kaikayi a zuciyarsu game da hukuncin da ka zartar, hukuncin da ka yanke. Wannan hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke cikin wannan abu da muke jayayya tsakaninmu da yan saroriya. Hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar a nan shine wato bai halatta
ai wa shugabanni nasiha akan mimbari ba, bai halatta ai magana game da gwamnati akan mimbari ba. Sun kawo wasu abubuwa, sun kawo wasu dalilai masu rikitarwa, mun yi bayani, mun warware duk abubuwan da suka kulla, amma har yanzu suna kan wannan tafarki. Lawan Turayum ya ci gaba da cewa mu masu bin doka da oda ne, amma a yi abin da ya dace game da wannan mutumi. Mu masu bin doka da oda ne, amma a yi abin da ya dace. Ina kake bin doka da oda, Lawan Turayum? Idan baka bin doka da oda ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wace doka da oda kake bi, Lawan Turayum? Ga doka da oda ta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baka bi, ina kake bin wata doka da oda? Yace mu masu bin doka da oda ne, amma a yi abin da ya dace game da wannan mutumi. Idan ba a yi ba, wallahi summa tallahi ba mu yi alkawarin za mu hana wani ya ɗau mataki a hannunsa ba. Idan ba a yi ba, wallahi summa tallahi ba mu yi alkawarin za mu hana wani ya ɗau mataki a hannunsa ba. To kun ji abin da ya ce. Ya ce bai yi alkawarin zai hana wani ya ɗau mataki a hannunsa ba. Lawan Turayum, ai ba wanda yake jiranka. Ai ba kai ake jira wai sai ka hana mutane su ɗau mataki a hannunsu ba. ‘Yan saroriya gaba ɗayanku, ai ba ku ake jira wai sai ku za ku hana mutane su ɗau mataki a hannunsu ba. Ai hadisan manzon Allah sun wadatar, sallallahu alaihi wa sallama. Ai littattafai na magabata sun wadatar. Abinda Imamu Ahmad ya faɗa cikin usulus sunna ya wadatar da musulmi. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin alkur'ani sun wadatar. Ai ba ku ake jira wai sai kun ce da mutane kada su dau mataki a hannunsu ba. Ai mutane sun saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun saurari ayoyin alkur'ani, sun saurari maganganu na malamai da suka bayyana musu cewa ka'ida ta addinin musulunci shine mutum bai halatta ya dau hukunci a hannunsa ba, zai mayar ne zuwa ga shugabanni da hukumomi da gwamnati. Amma addinin musulunci bai ba da dama ga wani ya ɗau hukunci a hannunsa ba. To kaga kenan Lawan Turayum ba ku ake jira ba dama ba ku ake jira ku yi gaya wa mutane kada su ɗau hukunci a hannunsu ba. Bare wai ku ce wai ba mu yi alkawari ba. Kada Allah ya sa ku yi alkawari, kada Allah ya sa ku yi alkawari. Dama ba ku ake jira ba, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manhaju ahlus sunna ya riga ya wadatar ai. Wannan dan saroriya da ake kira Lawan Turayum ya ci gaba da cewa Imamu Malik ya ce duk wanda ya zagi sahabi a dake shi dukan bankashi, dukan kawo wuka. Imamu Malik ya ce duk wanda ya zagi sahabi a dake shi dukan bankashi, dukan kawo wuka. Lawan Turayum, kaga wannan fa magana ce da kake yi, kake murɗe wuyan maganar, kuma kake ƙoƙarin ka nuna cewa wato Imamu Malik ya ba da dama ga ɗaiɗaikun mutane duk idan suka ga mutum ya zagi sahabbai ko ya zagi wani sahabi su kama shi da duka, su yi masa dukan kawo wuka. Imamu Malik bai yi wannan magana ga ɗaiɗaikun mutane ba. Imamu Malik yana bayanin hukunci na shari'ar musulunci ne. Imamu Malik yana bayanin hukuncin da shari'ar musulunci ta tanada, shine alkali ya zartar da hukunci a yi masa duka. Amma Imamu Malik bai ce ɗaiɗaikun mutane su ɗau hukunci a hannunsu ba. To kaga wannan ma ƙoƙari kake kai wa Imamu Malik ƙarya kenan, ka nuna wa mutane cewa Imamu Malik shi ma ɗan daba ne irin waɗannan 'yan saroriya. Ka nuna wa mutane cewa Imamu Malik shi ma ɗan daba ne irin ku 'yan saroriya masu hargitsa al'umma, masu barazana ga zaman lafiyan al'umma. A'a, Imamu Malik yana magana ne game da hukuncin da alkali zai ɗauka. Yace wannan shine wato fatawar mazhabar malikiya, kwarai kuwa wannan shine fatawar mazhabar malikiya, amma ga alkali wanda zai ɗau hukunci, kuma shine abin da dukkanin musulmi suka tafi a kai, kwarai da gaske. Don haka ya ƴan uwa, wannan abu ne wanda addinin musulunci ya tanada. Da haka ya ƴan uwa, wannan abu ne wanda addinin musulunci ya tanada na kare martabar sahabbai da kare martabar addini. Lawan Turayum ya ci gaba da cewa na kare martabar sahabbai, amma fa ba ga ɗaiɗaikun mutane ba. Lawan Turayum, ba ga ɗaiɗaikun mutane ba. Na kare martabar addini, amma ba ga ɗaiɗaikun mutane ba, ga shari'a, ga alkali. Lawan Turayum ya ce amma haƙƙi ne akan mahukunta farko su yi. Amma haƙƙi ne akan mahukunta farko su yi. To kun ji, za ku ji wani makirci da Lawan Turayum zai yi anan.
yace amma haƙƙi ne akan mahukunta farko su yi. To bari ku ji abin da yace idan ba su yi ba to fardu ainin ne ɗaiɗaikun mutane in sun yi ba su da laifi. To kun ji abin da Lawan Turayam yake faɗa. Yace wato shugabanni ne suke da wannan haƙƙi na ɗaukan hukunci akan wanda ya zagi sahabbai. Yace amma idan shugabanni ba su yi ba to ɗaiɗaikun mutane idan sun yi ba su da laifi. Yace idan ba su yi ba, idan ko ba su yi ba to fardu ainin ne ɗaiɗaikun mutane in sun yi ba su da laifi. To fardu ainin ne ɗaiɗaikun mutane in sun yi ba su da laifi. Tambayar da zan maka anan Lawan Turayom shine me bambancin wannan maganar taka da maganar 'yan Boko Haram? Gaya min bambanci tsakanin abin da kake faɗa da kuma aƙidar 'yan Boko Haram. Me 'yan Boko Haram suke yi yanzu? Ba cewa suka yi za su yi hukunci da shari'a ba tun da gwamnati ba ta yi ba? To kaga anan kai ma ka ce idan gwamnati ba ta yi ba, idan shugabanni ba su yi ba, to fardu ainin ne akan ɗaiɗaikun mutane su yi. Ɗaiɗaikun mutane su ɗau hukunci a hannunsu matuƙar gwamnati ba ta yi ba. Kaga kenan Lawan Turayom ashe abin da 'yan Boko Haram suke yi daidai ne kenan a wajenka. Domin gwamnati ba ta yi ba, gwamnati ba ta yanke wa ɓarawo hannu, gwamnati ba ta yi wa wanda ya yi zina bulala. Idan matashi ne, idan kuma ya taɓa yin aure abin nan a jefe shi, gwamnati ba ta aiki da wannan gwamnatin Najeriya. Kaga kenan kana ba mu damar mu yi wannan kenan. Kaga kenan abin da 'yan Boko Haram suke yi daidai ne kenan. Lawan Turayom ya ce domin manzo Allah ne ce mar aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Lawan Turayom ya ci gaba da cewa duk wanda ya ga ana ba daidai ba a cikinku to ya canza shi da hannu. Duk wanda ya ga ana ba daidai ba a cikinku to ya canza shi da hannu. Malamai suka ce matakin farko kenan shugabanni za su yi. Lawan Turayom abinda malamai suka ce shine wannan mataki na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lizi sultan ga duk wanda yake da hukunci, duk wanda yake da shugabanci a hannunsa. Duk wanda yake da shugabanci a hannunsa to yana da damar ya canja munkari da hannunsa. Amma wanda ba shugabanci a hannunsa, Lawan Turayom babu wani malami ina kalubalantakarka, ina kalubalantar 'yan saroriya baki ɗayansu su kawo mana wani malami cikin malamai ahlus sunna salafiyina wanda yace wanda ba shugaba ba ya ɗau hukunci a hannunsa, ya canja munkari da hannunsa tare da cewa laisa za sultan, babu shugabanci a hannunsa. A ina ne aka ce ya je ɗau hukunci da hannunsa? ‘Yan uwa musulmi, Lawan Turayom ya ci gaba da cewa in ku ba su yi ba to Allah subhanahu wata'ala ku zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma. In ku ba su yi ba to Allah subhanahu wata'ala ku zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma. Wallahi wannan magana ta Lawan Turayom tana da ban al'ajabi. Ka ce wajibi ne akan shugabanni, sannan kuma shugabannin idan ba su yi wajibinsu ba sai Allah ya tambayi ɗaiɗaikun al'umma? Allah ya tambayi shugabannin da ba su yi wajibinsu ba ko kuma Allah ya tambayi ɗaiɗaikun al'umma? Wallahi na yi mamaki sosai Lawan, ka ban mamaki sosai cikin wannan magana. Yace bari ku ji, yace shugabanni su yi, in ko ba su yi ba to Allah subhanahu wata'ala ko zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma. Allah zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma ko zai tambayi shugabanni waɗanda ba su yi wajibin da Allah ya ɗora musu ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kenan cikin hadisin Wa'il ibn Hujr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace innama alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. Shugabanni akwai wajibai da Allah ya ɗora musu, kuma akwai wajibanku da Allah ya ɗora muku. Shugabanni da wajibinsu kuma da wajibinku, ba ruwanku da wajibin shugabanni, su ma ba ruwansu da wajibinku. To amma wai Lawan ya ce in shugabanni ba su yi wajibinsu ba to sai Allah ya tambayi al'umma game da wannan wajibi, ko kuma Allah ya tambayi shugabanni. Kai yan saroriya, saroriya ba ta yi ba.
Lawan Turayom yake cewa da haka idan wani ya zagi sahabi a gaban ka sai inda karfin ka ya kare, ka rukunkumi shege ku cikin kwalbati ku yi cikin kwatami ko ma ina za ku shiga. Dan haka idan wani ya zagi sahabi a gaban ka, to bari ku ji, yace dan haka idan wani ya zagi sahabi a gaban ka, nan Lawan Turayom zai tabbatar da tafarki na khawarijanci. Nan Lawan Turayom zai fito ya tabbatar da wannan tafarki na 'yan Boko Haram sosai da sosai, zai fito da shi karara. Lawan Turayom ya ce, don haka idan wani ya zagi sahabi a gabanka, sai inda ƙarfinka ya ƙare, ka rukunkumi shege, ku yi cikin kwalbati, ku yi cikin kwatami, ko ma ina za ku shiga, in ka mutu ka yi mutuwar shahada, ka kashe shi, ka kashe banza a banza. In an je lahira Allah ya tashi kowa bisa ga niyyarsa. Ka yi mutuwar shahada, ka kashe shi, ka kashe banza a banza. In an je lahira Allah ya tashi kowa bisa ga niyyarsa. To kun ji abin da wannan ɗan saroriya yake tabbatarwa, tafarki na 'yan Boko Haram, tafarki na 'yan saroriya, tafarki na Khawarij. Wai idan wani ya zagi sahabi a gaban ka, to ka rukunkumi shege, ku fada cikin kwalbati ko ku fada cikin kwatami. Idan ka kashe shi, ka kashe banza, kai kuma ka yi shahada. Lawan Turayom, tambayar da zan maka, idan naga wanda yake shirka da Allah, domin shirka da Allah tafi zagin sahabbai, babu shakka na san zaka yadda da wannan, cewa shirka tafi zagin sahabbai muni. Laifin shirka ya fi laifin zagin sahabbai girma wajen Allah, domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Zagin sahabbai babu shakka bai kai shirka ba. To Lawan Turayom, idan naga wani yana shirka a gabana, shi ma rukunkumi shege mu fada cikin kwalbati, in na kashe shi na kashe banza? To anan zaka gane Lawan Turayom, wato babu bambanci tsakanin tafarkinku da tafarkin 'yan Boko Haram. Bambancinku shine kawai 'yan Boko Haram su sun riga sun shiga dawa, sun sai makamai suna yaƙi da gwamnati. Wannan shine bambancinku kawai. Sun sai makamai sun yi fito na fito, ku kuma har yanzu kuna kan mimbari kuna tinzira al'umma a yi fito na fito din. Wannan shine bambancinku. Amma idan kace duk wanda na gani yana saba wa addini, in rukunkumi shege, in na kashe shi na kashe banza, to wannan ba shine Boko Haram ba kenan? Wannan ba shine abin da 'yan Boko Haram suke yi ba a yau? Duk wanda suka ga yana saba wa addini shikenan sai su zartar masa da hukunci, su kashe wanda za su kashe. To ga shi dai Lawan Turayom, babba ko cikin manya-manyan ɗaliban Malam Ja'far, ya fito ya tabbatar da wannan aƙida ta Boko Haram. Wato duk wanda kaga yana saba wa Allah, tunda ba abinda ma yafi zagin sahabbai, gashi mun baka misali, idan naga dan ɗariƙa yana shirka, kaga kenan rukunkumi shege in fada cikin kwatami, in na kashe shi na kashe banza. Idan naga dan ɗariƙa yana kiran wani Allah, nan ma rukunkumi shege, in na kashe shi na mu fada cikin kwalbati, in na kashe shi na kashe banza. Domin shirka ta fi zagin sahabbai. Lawan Turayom, baka san abin da kake faɗa ba. Lawan, baka san abin da kake faɗa ba. Baka san abin da kake faɗa ba, ba ku san da'awar salafiyya ba, ba ku da alaka da aqida ta ahlus sunna ko manhajin su. Abin da aka karantar da ku shine da'awar saruriya. Dan haka Lawan, baka da laifi, abin da aka koya maka ka zo kake yi, haka aka karantar da kai, haka aka koya maka, baka da laifi, haka aka koya ma, haka aka raine ka, akan wannan tafarki aka koyar da kai, anan ka tashi.